Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na a kasa a faifai da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Gram FM mita 95.7. Sunana Umar Sabiu Ahmad da zan kasance da ku a cikin shirin. Shirin a kasa a faifai shiri ne da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi yau da kullum a matakin gwamnatin tarayya. Lokuta da dama mukan yi tsokaci kuma tare da duba a cikin shirin a matakin jihohi. Inda mukan gayyato baki masana ƙwararru da za su yi sharhi ko tsokaci akan maudu'in da muka dauko. A yau ta cikin shirin muna tare da Dr. Suleiman Bello wanda shine shugaban FTH Katsina, wato Federal Teaching Hospital Katsina, babbar asibiti ƙwararriya ta jihar Katsina, wanda da shine za mu tattauna a cikin shirin. Sai a dakace mu. To madala, jama'a, kamar yadda na ambata muku muna tare da Dr. Suleiman Bello wanda shine shugaban FTH Katsina, wato Federal Teaching Hospital Katsina. Dr. muna maka barka da kasancewa da mu a cikin ɗakin. Barka ka dai. Ba tare da bata lokaci ba, Dr. bari in fara jin kaɗan daga cikin tarihin kanka, musamman saboda mutane dama kila wani ma bai san ka ba, bai taba jin ka ba, wanda ke zuwa asibiti ko wanda ke cikin gari. To jama'a assalamu alaikum. Sunana Dr. Suleiman Bello Muhammad. Ni an haife ni kusan shekara yanzu 50 da suka wuce a Zaria, wato 1971. Na fara primary school ina a Kano lokacin mahaifina ya koma Kano da zama a wannan Bayero University Staff School, irin makaranta ce wadda ta ma'aikata wanda ke aiki a jami'ar Bayero ta Kano. Da na gama karatu na primary school a nan, sai kuma na je Abuja, akwai makarantar gwamnatin tarayya, Federal Government College wadda ke Kwale a Abuja. A can ne karatu na secondary. Bayan na gama daga nan kuma sai na je jami'a ta Ahmadu Bello wadda ke Zaria, inda na karatun likita da ya gama karatu 1998. Bayan na gama da na yi aiki wanda ake housemanship a nan asibitin jami'ar Ahmadu Bello wadda ke Kaduna a lokacin. Daga nan na je Sokoto na yi NYSC ina. Bayan na gama NYSC na dawo Katsina, na fara aiki na yi kamar wata 6 a General Hospital Katsina. Daga nan sai lokacin kuma sai na koma ita wannan asibiti ta ƙwararru, Federal Medical Center a lokacin a nan Katsina. Na yi kamar shekara guda a nan. Daga nan sai na tafi jami'a wadda ke ta koyarwa, University of Ilorin Teaching Hospital wadda ke garin Ilorin a Kwara State. A can ne karatu na ƙwarewa, na zama ƙwararren likita. Na yi karatu ne ni fanni na likitancin yara, amma inda na kware a kai shine jarirai wanda ba su kai kwana 30 ba. Mafi yawancin ma jarirai ma wanda ba su kai kwana 30 ba, yara wanda aka haifa 7 ne. A nan ne kwarewa na take. Bayan na gama wannan karatun kuma 2012 na je kasa ta Ingila, na je Sheffield a England, na yi shekara guda da ne karatu na masters ina. To daga nan na dawo ina ci gaba da aiki dai tun shekara ta 2007, shekara 2007 na fara aiki a nan da dawa ƙwararren likita. Ina aiki a nan ita asibiti na ƙwararru. Na zama mataimakin shugaban asibiti tun shekara 2 kenan da 2009, da zama mataimakin shugaban kasa, mataimakin shugaban asibiti da nan. Daga nan sai na yi har zuwa shekara 8 na yi, sai 2017 inda aka bani wannan mukami na zama ne shugaba na asibiti har zuwa yanzu.
ta bari mu fara jin ita asibitin a lokacin da take Federal Medical Center kafin a daga daraja ta ya zuwa asibitin kwararru wadda take koyar da aikin likitanci. Yaya ka samu asibitin, ko wasu irin abubuwa ne a lokacin tana wannan FMC ka samar da shi a asibitin na abin da ya shafi nasara da kuma kafin mu je ga marasa lafiya da wasu abu da ake bukata a asibiti? To ita asibiti ta kwararru an yi ta yanzu kusan shekara 26 kenan. 1996 aka yi ta fara aiki 1997. Da farko har zuwa lokacin da na dawo shekara 2007, ina jin a lokacin kwararrun likitoci guda 2 ne kawai na samu. Lokacin da na dawo a lokacin da aka ɗauki guda 4, muka zama kusan guda 6 a asibitin. A lokacin da na karbi asibiti shekara 2017, kwararrun likitoci da ke wannan asibitin lokacin ba su kai 30 ba, amma shi wanda na karba wurin shi gaskiya ya yi kokari sosai, saboda kusan duk shi ya tura likitoci suka je karatu. Wane ne wanda shi Dr. Abdulmajid Umar Faruk Abdulmajid, wanda yanzu aka ba asibiti ta Dora wadda aka yi sabuwa. To da na dawo lokacin da ya riga tura su karatu, so lokacin da na dawo na karbi asibiti shekara 2017 na samu likitoci kamar guda 30. A yanzu maganin da muke muna da kwararrun likitoci sun kai guda 80 a nan ita asibiti. A nan ita wannan asibiti kwararrun likitoci sun kai 80, kuma yanzu babu wani fanni na lafiya wanda ba ma yi a yanzu banda likitoci masu fiɗa na zuciya. Ina ga tun da kana magana ka dauko har yanzu wannan lokacin da ka rike ta a lokacin tana Federal Medical Center, shin babu wasu abubuwa da ake gani an koka da su na abin da ya shafi bukatu da dama a lokacin wanda ka jajirce a lokacin ka samar da su? To gaskiya lokacin babban matsala lokacin da na karbi asibiti shekara 2017, an yi wurin shekara 3 kusan ba aiki saboda kuɗin shiga ba sa zuwa daga gwamnatin tarayya. Wato a lokacin an shiga wani mawuyacin hali a ƙasar lokacin da gaskiya kuɗi ba su zuwa, ba su ma'aikatu da gwamnatin tarayya. Kusan lokacin da na hau ya zama na kusan lokacin da ina Abuja wurin bi da neman yadda za a samu kuɗin shiga. To daga inda muka fara daga lokacin na yanzu cikin shekara 6, ai kowa ya ga yadda asibiti ta ƙara faɗaɗa da kayan aiki da muka saka sosai. To kuma banda wannan abinda kuɗin shiga ita na asibiti wanda mu kanmu muke samu wurin aiki da ake na asibiti lokacin gaskiya ba su da yawa, ba a cewa ba sa iya ɗauke ma asibiti matsalolinta jiki tare da su. To amma kaga daga lokacin da muka karba cikin shekara 6 nan da ya wuce gaskiya an yi kokari sosai, especially musamman saboda wannan kwamfuta da aka kawo ta taimaka sosai wurin dakile duk wata hanya wanda ake dacen da ake ɗaukan kuɗi na gwamnati, kuɗi da ya kamata a ce na asibiti ne, a ce ya je asusun asibiti, sai ka gani ba asusun asibiti yake zuwa ba, wayan suke kwashe kuɗi suna tafiya da su. To yanzu duk wannan abin da aka yi ya taimaka sosai, akwai kuɗin shiga, an kuma ya taimaka mana sosai, tunda yanzu kaga asibiti kullum dai ci gaba ake yi, ana ta kare ci gaba, gine-gine ake yi, kullum kayan aiki ake sakawa. Ban mantawa lokacin da muka karba shekara 2017-2018 kusan kullum duk rana mata da ambulance so 2 ko so 3 ta tafi da mara lafiya Kano. Wato mota da ke kai daukin gaggawa ga mara lafiya, za ka gani za mu doka an kawo mara lafiya, mu ba mu iya kula da shi don sai dai a saka shi cikin mota mu tafi da shi Kano ko Zaria. Amma yanzu abin ya juya, yanzu daga Kano da Zaria suke turo mana marasa lafiya, mu kula musu da su anan. Nasarori na da alaka da za a ce kila asibitin ta daga daraja ya zuwa FTH Katsina. Yanzu da ta samu wannan mataki, akwai wani fafutuka ko kokari da aka yi wajen ganin an kawo ma ita jihar Katsina wannan ci gaba, domin ko idan aka ce an ba da FTH wato babban asibiti kwararra, akwai wasu abubuwa da kan sauya. Shin menene abin da ya sauya yanzu a asibitin musamman na marasa lafiya wurin shiga ganin likita? Akwai wasu kuɗaɗe ne da aka ƙara, ko akwai wani tsawalawa da ake ganin cewa mara lafiya zai iya fuskanta sakamakon daga darajar asibitin da aka yi? To gaskiya daga darajar asibiti da aka yi, na farko dai wayanda ke da yaya wanda suna so su karanta
sai karatu fannin zama likita. Ka gani ma na faɗi maka na ce Ahmadu Bello University Zaria na je ne karatu. Sun san wahalar da ake sha lokacin in ka je ko Sokoto ko Zaria ko Kano kana neman admission wanda za a ce da zai samu wannan karatu don ya karanta likitanci. Saboda shi karatun likita abu ne mai tsada kuma abu ne mai daraja. Wanda duk wanda ke da shi yana kare wannan fanni ya zama na cewa to ya ajiye ma mutanen su za su rika samu wannan fanni na karatu. So ba karamin alheri bane da alfano da ya zo ma jihar Katsina da mutanen Katsina da ita jami'a ta Umaru Musa Yar'adua ta so ta fara karatu, ta fara ɗaukar ɗalibai tana koyar da su don su samu wannan digiri su zama likitoci. To ita jami'a ita kaɗai ba ta iya koyar da yaro ya zama likita, dole sai ta haɗa hannu tare da asibiti. Saboda ana karatu ne na shekara 6, shekara 3 ana yi a jami'a, shekara 3 kuma a asibiti ake yi. So dole sai an samu asibiti. To ita asibitin, samun wannan asibitin a yanzu yanda ake Katsina, ita wannan asibiti ita ce kaɗai za ta iya ɗaukar wannan nauyi da za ta iya wannan aikin, a ce ɗalibai su zo a koyar da su su zama ƙwararru, su zama likitoci. Saboda ana buƙatar banda ita girman asibiti, banda kayan asibiti, to waɗanda za su koyar da yaran su kansu ana buƙata. Kamar yadda na faɗi maka, muna da ƙwararrun likitocin sun kai 80. Duk shekara suna ƙarewa. Nan da shekara 2 muna ganin sai za su kai 120. Yadda muke samu. Yaya yanayin rayuwar ma'aikata yake a asibitinka, abin da ya shafi yawansu da kuma wasu haƙoƙi da ake ganin cewa ana tsare ma ma'aikata musamman fannin lafiya? To ai lokacin da na karbi asibiti shekara 6 da ya wuce, lokacin ma'aikata suna jin wurin 1,500 ne. Yanzu mun ƙara ma'aikata sun kai 2,400 da wani abu. Da wani fanni da kake tunani, banda likitoci, nurses da muke da su, ko yanzu muna da nurse wanda ke karatu sun kai guda 90, wanda suna waje suna karatu. Saboda shi likita ba shi kadai ke aiki ba, yana buƙatan mai jinya wanda zai yi complement, wanda za su yi aiki tare da shi. Shi ne zai taimaka mashi ya zama cewa idan duk abin da ya yi za a samu sakamako mai kyau. To dole ne yanda likita je karatu ya kware, shi ma dole a samu mai jinya wanda zai samu ya karatu ne ya kware, ya zama cewa dukkaninsu suna aiki ne tare, ya zama da su taimaka mai juna. Banda su akwai lab da muke da su, wuraren gwaje-gwaje. To ka gani su ma da kaga lab ɗaya kaɗai ke gare mu, yana aikin duka kowane lab ɗin. Yanzu kaga an raba lab ɗin gida 4. Akwai masu duba wurin microbiology, akwai masu duba jini, hematology da blood transfusion, akwai masu chemistry, akwai kuma wanda kuma su kuma irin histopathology, anatomic and molecular pathology. To kaga kamar anatomic and molecular pathology, ina ji yanzu kusan duk ma arewa yanzu mu suke turo mu tissues mai, saboda kayan aikin da muke da su babu su da sauran wannan asibiti makwabtan mu da muke da su. Muna da kwararrun likitoci a nan wurin guda 3 a yanzu. Muna da scientists kala-kala wanda kwanakin baya bara ina jin da sai da muka tura su suka je Lebanon suka je suka karatu. Da akwai abubuwan da muke so mu fare a wannan lab yanzu wanda duka sannan ba a yin shi. To banda wannan kuma akwai su physiotherapy, akwai kaga muna da yanzu project wanda muke muna nan muna gine bi iznillahi ta'ala, in Allah ya sayar da kafin karshen shekara ko farkon baɗi za mu saka mashin na'urori wanda za a rinka aiki da su. Duk wani mai ciwon daji a kasar za mu yi maganin shi. To a wannan lokacin za ka gani duk kusan nan arewa daga Niger daga Mali duk nan kasar za su zuwa neman lafiya saboda wannan. To ko saboda wannan yanzu akwai masu aiki radiographers wanda su 7 muka tura Lagos, shekarar su 1 da rabi a Lagos suna karatu. Ranar foto da safe foto da saboda kafin a kawo mashin din ya zama su sun san aikin da su sun operating machine sun. Ko yanzu akwai muna da masu physics, medical physics, su 8 suna Lagos suna karatu. Sai ma sun kare shekara guda ina jin kafin su dawo yanzu. Yaya abin da ya shafi daukan mataki, ko kana da masaniya cewa marasa lafiya akan sukan cutu ko kuntatuwa na abin da ya shafi hantara da sauran abin da daga ma'aikata ko likitoci ya zo abin da ya shafi nurses har ma da abin da ya shafi masu tsaro securities kenan? Ana ganin FMC na ɗaya daga cikin asibiti babba wadda ake ganin in aka kalli rigar mara lafiya da daraja ta ake bashi. Shin me ka sani kan irin abin da ya shafi nuna mai hannu da shuni wajen bashi kulawa cikin gaggawa da abin da ya shafi talaka?
to ai kaga da can kafin mu kawo ita na'ura mai kwakwalwa cikin aikin mu, babban dalilin da ya sa muka kawo na'ura mai kwakwalwa wato banda hana cuta da za ta yi na kare kudin asibiti har da kuma wurin gyara aiki. Da marasa lafiya da yawa sun san cewa idan suka zo asibiti za ka zo a ce fayil ɗinka wanda ka yi amfani da shi shekara 10 a ce ya ɓace, a ta neman shi ba a gan shi ba. Kana sai ka ga mara lafiya na da fayil guda 3 amma yanzu yana so ya ga likita ya kasa ganin likita saboda ba ga fayilin ba. Yanzu kaga wannan abu ne wanda an mance da shi saboda ita na'ura mai kwakwalwa komai yana cikin kwalwarta kuma mai bacewa. Da ka zo ko phone number ka bada number waya da an saka za a gano sunan mutum kuma za a gano wannan. Kuma duk abin da aka yi ita na'ura mai kwakwalwa tana nan bisa so an san wanda ya abin. Kuma kaga mun yi kokari saboda na'ura mai kwakwalwa duka mun saka CCTV around asibiti saboda haka muna ganin duk abin da ke faruwa. To shi dan azam ajizi ne, tara ne ba goma ba. Kuma duk inda kace kana da ma'aikaci guda 2,400 ba za ka rasa samun wanda halinsu ba yanda ake so bane. Ana samu wannan matsaloli, musan ana samu. Babban matsalar mu shine shi wanda aka cuta ɗin a lokacin da zai faɗi maka an cuce shi, ka ce mashi to bari mu je ga wurin ma'aikatan da ke wurin ka nuna mana ya cuce ka, sai ya ce a yafe shi bai so a yi tonon silili ko kuma bai so. A lokacin da korafi ya zo gare ka kenan? A lokacin da korafi ya zo gare mu sai ka gani mara lafiya aka ce a lokacin ya nuna wanda ya yi don a bincika a gani a hukunta wanda ya yi, saboda in babu hukunci to wanda ya yi laifi gobe ma zai kara aikata laifin. Shi hukunci yana zamana ba wai saboda wanda ya laifi shi kadai ba, saboda wani ma na gefen shi wanda yake tunani ba yana so ya yi, in ya ga hukunci ya hau makwabcin shi to kaga shi ba zai yi abin ba. Akwai wani mataki da kake ganin ka fara ɗauka na abin da ya shafi kaucewa abin da ya faru a can baya ga asibitin ku na samun ɗaukar ma'aikata da dama da aka yi amma kuma ya kasance ba a ba su takarda ba, wanda hakan ya kasance kuma sayan ofa su kai? Shin wannan abin da ya faru kana da masaniya kuma a lokacin ka ne? Akwai wani mataki duk da asibitin an canja mata suna yanzu da kake ganin hakan za a guje afkuwar shi? Ai kaga duk waɗanda suka yi wannan almundahana da aka yi ba wanda ke asibiti na yana aiki yanzu, dukkanin su an kore su. In akwai wanda ba a kora ba to ba mu sani ba kawo karin shi bane. Sun je an ce wai sun je kotu sun rubuto mana takarda wai kotu wai ta ce ba sai laifi ba, amma har yanzu ni dai na faɗi musu na ce musu in dai nake mulki wannan asibitin ba za su dawo ba. Idan kotu ta wanke mutum wata hujja kake da ita? Ba kotu ta samu muka kore su ba. Mu hujjan mu mun lokacin da muka zo an hada kwamiti, muna da board, ita board take kula da mu. Kwamiti muka hada aka zo suka amsa suka ce sun yi wannan laifi, sun amsa sun ce sun yi laifi. So ban san wace hujja bane suka samu can wanda suka ce an ce ba su yi laifi ba. Mu dai sun ce bane sun laifi saboda haka ai gwamnati tana da dokokinta, akwai public service rules. Public service rules aka applying, sun yi abu da hana, sun kwara mutane, sun cuci mutanen sun kawo kara, sun ce su suka cuce mu, su kuma sun amsa sun ce sun yi wannan abun. A doka na gwamnati ai wannan kora ne, saboda an kore su, sun koro. Akwai mataki ko dan ba, ina ita wannan ya zama dan baki ne ko mataki ne idan wani na tanan zai iya yin irin wannan abu da ya faru ba halatsa ba zai ba kenan, wanda ka dauka koko har yanzu ka bar mutane haka nan ba tare da ai kaga muna kira muke ga jama'a. Duk wanda ya ce ma wanda ya zo ya samu wani cikin al'umma ya ce mashi ka bada kuɗi zan je asibiti na kwararru in samu maka aiki, to ka san ƙarya yake, saboda in ka bincika za ka ce wayancin wanda suka ba wanda ya samu aiki. Dalilin da ya sa kenan na tabbata cewa duk wanda ya san ya bada kuɗi ne bai samu aikin nan ba. Kaga ya zama da cewa kenan na baya ya san cewa in na bada kuɗin ba zan samu aikin nan ba. Duk da cewa na bada kuɗi na ba zan samu aikin ba, saboda ba ma ɗaukan kuɗi aiki, ba wanda muke karban kuɗin shi mu ɗauki aiki mu ba shi aiki. Abin da ake yi duk lokacin da za mu ɗauki aiki jama'a za su zama ɗauki aiki, za su kawo takardunsu, jarabawa za a yi, wanda ya cancanta wanda ya ci jarabawa shi ne za a duba a gani a ce yana da hali mai kyau, ya san aikin da yake yi, ana bukatar aikin shi asibiti, shi za a ba aiki. Saboda haka jama'a su yi makan su kiyamun laili. Ba ka duk wanda zai ce maka wai shi zai ba da kuɗi ya samu aiki a Federal Teaching Hospital, kariya yake, ba zai samu aikin nan ba. Saboda haka kada wani mai almundahana ya je samu wani ya karbi kuɗin shi,
to al'umma su sani cewa ba za ka samu aikin nan ba, shi kuma in muka kama shi ya san cewa ya riga ya koru kamar an kore shi. Tunda ta koma FTH Katsina, ana ganin kamar marasa ƙarfi ko galihu asibitin za su yi masu wahala. Kana ganin wannan komawa da ta yi asibitin nan shin marasa ƙarfi ko yan uwanmu na karkara har yanzu kofa abu da take, ko kuma waɗanda suke ba su da hali a birnin ma suke amma ba su da musamman samun labarin cewa yanzu kamar an tsayar da yin mai likita ko kuma yi ma mara lafiya hidima ko a bashi lafiya kyauta, a bashi matsayin cewa kamar ita asibitin ba ta samun kuɗaɗen shiga. Yaya dalilin haramta wannan abu ko tsaidawa da aka yi asibitin kafin ma mu ji alakar su marasa ƙarfi yanzu ya zo asibitin ka? Shi asibiti duk wanda ya sani ya san cewa neman lafiya bai da arha, yana da tsada. Ne dai abin da na sani, na san cewa level of darajar asibitinmu da kayan aikin da muke ce a asibitinmu ba inda wanda zai je wata asibiti a Najeriya a mashi aiki da irin wannan abubuwan ya same shi akan mu yanda muke wannan aikin. Muna dubawa saboda ita asibiti ba ta da amfani idan al'umman da ke kusa da ita saboda su aka yi ta, in ba sa iya zuwa wannan asibitin su samu taimako daga wannan asibitin a masa aikin da ya kamata a yi masu, to ba ta da amfani gare su. So za ka duba za ka gani in ka je Kano, yanzu Aminu Kano ta fi mu tsada. In za ka je Dala yadda muke aiki da kashe ta fi mu tsada. In za ka je Zaria ko Sokoto ko Abuja duka su fi mu tsada. So muna kokari, muna dubawa ne, muna sara, muna kallon bakin gatari. Duk kokarin da zamu ga mun taimaka ma al'umma wanda ke zaune Katsina muna yin wannan. Kuma wannan abu da ka faɗa, duk abin da muka yi wato kawo na'ura mai kwakwalwa ita ta taimaka mana, saboda duk lokacin da muka yi ma mutum aiki mun san cewa mun yi mashi aiki, shi ma ya san cewa mun yi mashi aiki, kuma ya san cewa mun taimake shi. To amma ya san cewa ba kyauta bane, ba mu aiki kyauta, magana aiki kyauta bai taso ba. Saboda in ka ce mai aiki kyauta, to kafin daga nan kuma sai kuma a je wurin masu gidan mai a roƙe su a ce to in mun zo neman diesel su taimaka mana diesel kyauta, sai a kira 'yan ketco masu wuta su ma a ce su taimaka su ba mu wuta kyauta, sai a kira duk wanda suke ba mu kayayyaki na aiki, masu ba mu magani da masu sai da mana kayayyaki wanda muke tiyata da su taimaka su ba mu su kyauta. Inda a ce duk za mu samu wannan kayayyakin kyauta ba za mu karɓi kokobo daga wurin wani ba, amma duk wata za mu sai diesel aƙalla muna sayan litar 20,000 zuwa 30,000. Kuɗin wuta duk wata aƙalla ma biya miliyan 6 miliyan 7 ana cikin sanyi kenan. In zafi ya zo muna biyan miliyan 13 kuɗin wuta a wata. Menene harajin ita asibitin kafin mu ce abin da ya sa ka tsaye da yi ma mutane ayyuka ko tara bashi marasa lafiya? Ba tsaye da ba har yanzu. Abin da muke yi, abin da muka duba ba ko ina bane ake ba mutane kayan kyauta. Kamar da kai magana. Emergency shi da ake ce ba gaggawa ko abu wanda zai samu mutum gaggawa. To bai faɗi maka cewa zai zo. Shi ciwon larura ne. In ya tashi zuwa kuma bai faɗi ma wanda zai ciwo bai san zai ciwo ba. Hakan nan yake shamun sai dai ciwon ya zo. To saboda haka a emergency in mu a ɗakin yara na emergency, a ɗakin haihuwa, ai nan ne kaɗai muke wannan abin da muke yi. To a yanzu ko wannan satin mun yi mitin da likitoci, kuma na faɗi masu mun hana mun ce duk wanda ya zo emergency ma kada ma a mashi maganin kuɗi. Wato in ya zo asibiti abin da muke so shine a lokacin da shi mara lafiya wanda ya kawo ɗan uwan shi yana cikin hali, to in a lokacin kai ma'aikacin lafiya ka fara tabbai shi to ina maganin kuɗi, sai ya ga cewa baka da tausayi. Abin da zai gani kenan, ya za a yi na kawo dan uwana bai da lafiya kai maganin kuɗi yake. So na ce masu kada ku yi maganin kuɗi, abin da za ku yi mashi da ya zawo muna da famasi, duk abin da kuke karba ku karba. In tiyata za a yi mashi ku ɗauki jinin shi ku tura lab a yi mashi test da za a yi mashi. In yana buƙatar tiyata in ku tafi da shi tiyata ku bude shi ku aikin da za ku yi ku gama. In kun gama daga nan lokacin sai ku faɗi mashi to shi ka ga abin da ake binka ga abin da aka kashe maka. Saboda ai shi ya san cewa wannan aikin da aka yi an riga an yi mishi wannan aikin ba kyauta bane, magana mai aiki kyauta babu shi, ba ma aiki kyauta.
saboda a yanda aka yi mu dole ne mu ma mu siyo kayayyakin nan. Idan yanzu ne aiki kyauta to ban da kuɗin da zan biya kuɗin diesel. Idan mamaci misali ko mara lafiya ya rasu ya mutu, wani hanya ne ake bi a lokacin da kuma aka samu ana bin shi bashin kan kuɗaɗe? Kaga ai shi wannan mu dukkanin mu nan mafi yawancin mu dai musulmai ne. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ai bai ma yi mu wanda ake bi bashi sallah. So haƙƙin mu ne a matsayin mu na musulmai mu san cewa idan uwanka ya zo asibiti an mashi aiki ana bin shi bashi. Dole ne dangin shi su haɗa kuɗi su biya wannan bashin. In ba haka ba, in ba su biya wannan bashin ba, ai a matsayin mu na musulmai mun san me addini ya ce. Wannan gawan ba za ta huta ba cikin kabari sai an biya wannan bashin. Tunda annabi tsira da aminci shi kanshi shine mafi fiyayyen halitta a duniya. Bai yi ma wanda ake bi bashi sallah. Sai an biya bashin. Saboda haƙƙi ne na al'umma, ka gane, su san cewa saboda sai al'umma sai su ce wai ai ba su kyauta ba rashin kyautawa ba ne. Haƙƙin ne na al'umma na dangin wannan mamacin su biya wannan bashin. In suka zo suka ce mani yanzu ba mu da kuɗi amma mun da Allah ku ba mu gawar mu za mu je mu binne, muna kyale su ɗauki gawar su tafi sai sani undertaking su tafi. Idan sun dawo to kaga sun yi maka su kiyamun lele, saboda in baka biya ba ai akwai gobe kiyama za a je a shi sabi. Ana ganin kamar harajin asibiti, babban asibiti ne ya sauka da kasafi mai yawa a kowane wata, wanda yake daga cikin dallan da aka sa kaman ka tsaurara, ana ganin ka dan tsaurara ma su likitoci da cewa marasa lafiya su a tabbata cewa an karbi kudaden su. Yaya ake ganin akalla harajin da ita asibitin take samu a kowane wata? Ai wato Malam Umar, ita Najeriya babban kasa ce. Tana da yawa kuma muna da yawa. Gaskiyar magana shine gwamnati wallahi ba ta iya ba. Ni a matsayin na shekara na 6 ina wannan aikin. So na san abin da gwamnatin tarayya take ciki. Kuma ba extension na san abin da gwamnatin jiha take ciki. Ba ta iya, babu yanzu a gwamnati a ce wai za ta biya wai kuɗin wannan da muke kashe cikin asibitin na a ce duk wata za ta biya shi. Sai dai in za ta daina komai. To saboda haka dole ne mu nemi kuɗin shiga wanda za mu yi amfani da shi, wanda za mu tafiyar da asibiti. Kuɗin da ake bada na overhead bai kawo ko ina, ko kuɗin wuta bai biya maka, ba zai biya maka kuɗin wuta ba, balle biya maka kuɗin diesel, balle ya sai maka kayan aiki wanda yake bukata. Dole ne daga wannan kuɗin da muka samu daga shi ne muke juyawa mu biya kuɗin wuta, mu biya kuɗin diesel, mu sai kayayyakin da muke bukata, mu tafiyar duk abin da muke so. Yanzu kaga kaman muna da plant wanda ke mana iska wanda ake shaka oxygen, wanda kaga yanzu mu a nan Katsina ba ma cewa a biya kudin iska na oxygen. In ka je Abuja zaka gani abin da ake biya. In aka kunna maka wannan abun nan, aunawa ake a gani lita nawa yake sha, fa lita ake biya, yadda ka san kana shan fetur haka ake biyan shi. Amma mu nan muka ɗauka muka ce to nan mu zo na mu gani yadda za mu sauƙaƙa mutane, saboda in muka ce za mu saka wannan to maganar miliyoyi za a fara yi. So ka gane dole ne al'umma kana gani ana sara ana kallon bakin gatari, amma gaskiyar magana shine wannan tafiyar da wannan aiki yana da wahala. Abin da ya kawo wannan labarin jiyan nan wanda ke da oxygen plant din ya bugo man waya ya ce bane yana buƙatar mu biya shi wani kuɗi don ya zo ya gyara oxygen plant din, in ba haka ba, in ban biya shi wani kuɗi ba zai zo gyaran ba, kuma kuɗi ne ba kaɗan ba. In ba mu biya shi ba to dole sai dai a fara tafiya Kano a je a siyo oxygen. Kaga yanzu ba mu rational oxygen, duk asibitocin Katsina muke ba su oxygen, saboda mu ne kaɗai muke da wannan mashin wanda ke ba da wannan oxygen kaya. To saboda haka generator muka aje mai 200 kVA generator muka aje na wurin, yadda in babu wuta za mu tada shi a ta aiki don a samu a fidda iska. Duk a rana muna wurin silinda 100 muke fidawa a rana, kuma shanye ta muke yi, saboda asibitin babban asibiti ne gado 700. Amma ka gane dole ne al'umma su zo na su duba, saboda shi wannan dole ne ka yi, in ba ka yi ba, wato ni kullum abin da nake faɗa shi ne duk wanda aka ba shugabanci kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye ka. A can baya ma'aikata sun yi wata zanga-zanga ko kuma a ce gafircin yajin aiki da aka tafi ma'aikatan lafiya, hakan na daga cikin wasu ana ganin sun koka
na abin da ya shafi ko daga teburinka ne ko kuma daga wani a cikin bangaren mataimakanka na cewa za a cire masu wani dan kasafi na tafiya yajin aiki da suka yi na mako daya, wanda kuma su suna ganin sun tafi ne yajin aiki na ƙasa na ma'aikatan lafiya. Menene gaskiyar magana a wannan? To alhamdulillah, wato dole ne ni dai in gode ma Allah da baiwa da kuma taimako da Allah ya yi mani tun da na hau shekara 6 ba taɓa yi yajin aiki ba. Duk yajin aikin da kaga an yi a cewa ma'aikata ba su aiki tsakaninsu ne da gwamnatin tarayya. Ko yanzu masu yajin aiki, a yanzu haka ba aiki a ana yajin aiki tsakaninsu ne da gwamnatin tarayya. Kuma gwamnatin tarayya ita ke biyan su albashi. Ka san an maida IFIS yanzu daga can Abuja ake biyan su albashi. Da suka yaji aiki gwamnatin tarayya ta ce ba za ta biya su kuɗi ba wannan lokacin suka yaji aikin. Bar da hannu ciki. Saboda haka wannan in an ce wai ni ban ce su ba zan ba su albashi ba, ni ban biyan ma'aikaci albashi daga Abuja ake biyan shi albashi. Kuma alhamdulillah har yau babu wani abu tsakani na da ma'aikata na wanda ya sa yau suka taɓa mai yajin aiki. Baya ga mayar da asibitin FKTH wato asibitin ƙwararru ta jihar Katsina, akwai koke da ma'aikata ke cewa har yanzu ba a daga darajar albashinsu ba ya zuwa kaso 25 da ake magana. Menene gaskiyar magana? Dama akwai wannan idan an mai da asibiti akwai wasu haƙoƙi da akan ƙara, in an ƙara kuma matsayinka na shugaba yaya kake bi ka ga cewa wannan haƙi ya zo ma ma'aikatanka? Wato ita a Najeriya yanda fanni na Najeriya ke tafiya, darajar asibiti guda 3 ne. Akwai primary health care da farko kenan ko, akwai general hospital wanda ke aiki na state, akwai tertiary hospitals irin namu ke na manya wanda da gwamnatin tarayya. To da likita da ke aiki da primary health care da wanda ke aiki secondary na state da wanda ke aiki na gwamnatin tarayya babu mace albashin su duka darajar albashin mu ne. So da wanda ke teaching hospital asibiti na koyarwa da wanda ke asibiti na Federal Medical Center da wannan babu mace albashi, da wanda zai doki aiki a Federal Medical Center Daura da wanda ke aiki Federal Teaching Hospital Katsina bai da bambanci albashi. A tsari na jadawalin Najeriya albashin duk inda ma'aikacin lafiya ke albashin shi ne. Babu wani haƙoƙi kuma da ake ganin dan wannan asibiti zai fi dan wancan da ake kama. Sai wanda asibiti da ke ƙauye su ne suke da rural posting allowance, ana biyan su wata allowance saboda su suna ƙauye. So kamar yanzu asibiti Federal Medical Center wanda ke Unguru ana ganin karamin gari ne, da asibiti wanda ke Birnin Kudu ana ganin karamin gari ne, to su ana ganin kananan gari ne, su suna da wata allowance daban, amma mu kaga aikar Katsina muke, Katsina kuma kaga birni ce ba kauye ba ce. So babu wannan magana. Akwai abin da ya shafi faɗaɗa ita wannan asibiti, ana ganin akwai gine-gine da wasu abubuwa na ci gaba da ake. Wani hanyoyi ne kake bi ka abin da ya shafi ganin ƙara gine-gine da ake yi, da kuma shin ko akwai wani dambarwa tsakanin su wato contract wato yan kwangilar na cewa ayyukan da ake yi akwai haƙoƙin da ake biyan su kan kari kamar yadda ya kamata? To alhamdulillah wato yabon gwani ya zama dole. Duk matsalolin da aka samu shugaban ƙasa wanda ya bar gado ya yi wannan kokarin tun shekarar 2019. Na faɗi maka kafin hau an yi wurin shekara 3 ba aiki, ba a samun kuɗi. Tun da Muhammadu Buhari ya hau mulki, asibiti da gwamnati kuɗi da asibiti ke samu na gine-gine ya karu, ya linka su wurin 8 abin da muke samu. Kuma tun shekarar 2019 in aka ce za a baka naira 5 za a bi naira 5, in aka ce 10 za a baka za ka ga 10. Da can in aka ce za a baka 5 da ƙyar in ka suka samu 2. Amma tun da Buhari ya hau in ya ce 5 ne to za ka ga 5 ɗin nan. Shi yasa za ka ga yadda asibiti ta girma, gine-gine ana samun kuɗi ne daga gwamnatin tarayya kuma ana sakin kuɗi, so ana biyan ma'imma wannan. To kuma sai gaskiya dole ne in yabi shi mai girma gwamna wanda shi mai barkado, shi wato right honorable Aminu Sari, dan gaskiya yayi duk da mu ba karkashin jiha muke ba, gwamnatin tarayya ne, mun samu alaka da shi sosai, saboda da farko da muka je muka ganshi abin da ya fara faɗi mana ya ce mana babu shamaki tsakanin mu da shi, in muna so mu ganshi ba ma minti 5 za mu ganshi. Hada mu da ma'aikatan shi ya ce ga wanda za ku kira, da kun kira wasu ku ce musu kuna so ku gani, ba ma minti 5 za mu ga gwamna. Don matsala kuma da ke gare mu
da mangi zai ce ai da gwamnatin tarayya da jiha da local government ku duka sun kai ba aiki, zai ce mana me matsala ba ya kamata a je a gani. Shi zai hada zai tashi kungiya na dattawa na jihar Katsina, ya biya masu kuɗin jirgi, ya biya masu kuɗin hotel, ya ce su kai Abuja su je sai sun ga sun kwato wannan hakkin saboda na Katsinawa ne, duk da cewa gwamnatin tarayya ne. Alhamdulillah gaskiya mun samu wannan kuma dole mu yabe shi kuma mun gode sosai. Akwai wata rigar siyasa da kake sakawa ne ko kuma kake gani ya kamata a ce ka saka wanda hakan ya sa kila ka samu jituwa da su, kamar misali a ita gwamnatin jihar Katsina, ko kuwa kana zuwa da magana ko a baka shawara ko yin abin da ya dace ba tare da kayi fatali ko ka amince da kudirin su ba da abin da aka kawo? To kaga ashe babba da dole dai ka ba shi girman shi, tunda kaga gwamnati na gaban ka dole ka ba shi girman shi, kuma a girma ma ya girme ka, ya baka shekaru, kuma kaga yanda aka taso da mu dole ka girma mana gaba. To ban sani ba ko wannan ne ko kuma halin shi ne, amma dai gaskiya mun taɓa samun matsala da shi ba, ko muna sa ran insha Allah shi ma wannan mai girma gwamnati wanda aka bashi, ko jiya mun rubuta mashi takarda muna taya shi murna ya samu wannan mukami, kuma insha Allah zamu je mu gaishe, zamu bashi girman shi, kuma muna sa ran in Allah ya yarda zamu ci gaba da samun wannan taimako, saboda mu taimake ne ai zaman mu Katsina muke mai aiki. Duk da gwamnatin tarayya ne Katsina muke mai aiki. Shirya kasa faifai kuke saurara da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Gram FM mita 95.7, inda muke tattaunawa tare da Dr. Suleiman Bello, wanda shine shugaban asibitin nan ta Federal Teaching Hospital Katsina, wadda a da take a FMC. Za mu tafi wutar rabin lokaci, idan mun dawo za mu ba ku dama da za mu ji irin gudunmu da za ku ba da sai da kace mu. Waye taɓo mana kai ya farfesa, dan Amadu zancen ya nisa. Saurara ke ji zancen Tare kayan da muke aka samu, wasu al'umma da rashin kishi, ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. ban kwana da halin kirki, Tare kayan da muke aka samu, horo ya biyo su cikin ɗaki, ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. ba ƙaunar juna ku yi mamaki, Tare kayan da muke aka samu, wasu na shirme wasu shashanci, ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. lalaci wasu masu yi sokanci, Tare kayan da muke aka samu, rashawa wasu har su yi cin hanci, ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. su rabanci har da tumasanci, Tare kayan da muke aka samu, ganda wasu har su yi sakari, ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. jiki ya kira su gawawanci, Tare kayan da muke aka samu, ka tashi ka san bambanci. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Rashin haɗin kai ya fi rashin ƴanci. Tare kayan da muke aka samu, Tare kaya ko fito mai ba sauke mu raba don taimai. Ga wasu su kuma saɓanin wajen tare kayan da muke aka samu, masu kishi marasa tsoro. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Su halin kirki ba sa ƙwauro. Tare kayan da muke aka samu, Son juna nan ɗaurin goro. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Kaifi ɗaya ba maganar rinto. Tare kayan da muke aka samu, Jajircewa sun ɗauro. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Ya ta zamo musulun na. Tare kayan da muke aka samu, Ya suka ɗaura a burga. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Garin ta tsanin rika mukami. Tare kayan da muke aka samu, Kafa tarihi da kalima. ba sauke mun raba mun kaso ayi ba. Na kasala za ta hakan rami. Tare kayan da muke aka samu, Da sadaukarwa sun yi imani. ba sauke mun raba. Taka barkanmu da dawowa a cikin shirin a kasa a faifai da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Gram FM mita 95.7 a cikin garin Katsina. Za mu ba ku dama da za ku kira don ba da taku gudunmuwar
a inda muke tattaunawa tare da Dr. Suleiman Bello, shugaban wato Federal Teaching Hospital Katsina. Kun ji irin tattaunawa da muke da shi tun daga abin da ya shafi tarihin shi da kuma irin nasarori da ya kawo. Yaya alakar marasa lafiya da ita wannan asibiti da ma sauran su kansu ma'aikata da abin da ba a rasa ba daga cikin bayani. Za mu iya jin gudunmaku kan abin da muke tattaunawa don mu ji shin ko akwai abin da bai sani ba ko kuma akwai abin da yake bukata a ƙara na ba da haske a cikin abin da muka tattauna. 09044889899 shine lambar da za a kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Umar, barka da aiki. Barka ka dai. Yau kana magana da Al'amin Kabir bayan dai autan matasa dan ƙungiyar zaman. Aminu, muna tare kai. Yau hakika gaskiya ina babban bako barka da shigowa da irin nasarorin da ya samu a matakin rayuwa, kuma sannan asibitin Teaching Hospital gaskiya suna kokari sosai, amma sai dai matsalar gaskiya yanzu talakawa ba su amfana da ita. Ni ba da cewa kuɗin da ake sa haka sun yi yawa. Me yasa ba su amfana da ita? Kai ka je ne an maka wani abu ne da baka amfana da ita ba ko kuwa? Mun je. Tun kafin baban mai rasa haka. To amma ya kamata a ce tun da ya faɗi kuɗaɗen shiga dole a samu haka ko wani haraji da ya kamata gwamnati ta ɗan rinka ragewa wanda zai sa talakawa su yi amfani da ita. Muna ma kira da gwamnatin nan ita ma ta taimaka a matakin jiha da fadalar ɗin gabaki ɗaya don ganin cewa asibitin nan ita ma ta zama ta talaka ba masu hannu da shuri. To madalla Aminu, to Aminu mun gode kwarai da gaske. 09044889899 za mu dan tara kira akalla kamar guda biyar sai mu bawa shi dokta dama da zai mayar da ansoshi sai mu kare a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da aiki, ina babban bako likita, barka da zuwa. To muna tare kai. Kana magana da Saifullahi mai zuwa da saba kyan kuna unguwar filin bugu. Tambaya ta ga babban bako a cikin jawabin da ya ake za su wayar da kan al'umma akan sanin cewa ba shi ke biya ba, duk jami'in da karkashinsa da gwamnati ke biyan shi, saboda in ba kamar yanzu a bakin sa mu ba mu taɓa samun irin wannan bayanin ba, amma yanzu faɗakar da al'umma da wayar da kan al'umma ya zama su daina ganin kamar su ke biya a direct da ke biya. Sannan kuma bangaren magani da yake magana cewa shin tallafin da gwamnati ke bada na magunguna shin yana kaiwa ga al'umma ana bincikawa direct talakawa suna samu ko ba su wannan binciken. Allah mai da bako gida lafiya da fatan zai ba da wannan mun gode. 09044889899 da za a kira ba da gudunmawa a cikin shirin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna tare kai malam, a dan rage da Allah murya na rediyon ka, na ji tana dawa. Yawa barkan ku da aiki. To barka dai. Ina magana da Ahmed Abdul ina bakin area account. Muna tare kai. To ni na ji babban bako yayi jawabi. Allah ta kare alkhairi. To a ni tambayar da nake da ita kamar su gwamnati, kamar yadda na je yana magana tallafin da gwamnati suke ba su wannan tallafin, kamar bangaren waɗansu kayayyakin aiki kamar yadda na je ce suna kula da ƙananan yara da sauransu haka, saboda za ga shi yaro ba kamar babba ba wanda ya san in wani ciwo yana damun shi nuna shi aka kayan na'urori na aune-aune da sauran suna nema wurin gwamnati ne ko haka wurin gwamnatin jiha ko ta tarayya da sauransu, da fatan za ku tashi lafiya. To madalla mun gode kai ma da gudunmuwarka. Muna sake dakon kiraye-kirayen ku akalla 3 da za mu karba, wanda da su ne za mu daga aya a wurin karbar kiraye-kirayen da gudunmuwar da za ku bada a cikin shirin. Assalamu alaikum. To ba mu ji mai wannan kira 09044889899 ita ce lamba da za a kira don ba da gudunmuwa a cikin maudu'in da muke tattauna tare da shi bakon Dr. Suleiman Bello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To lafiya alhamdulillah. Idan daga murya da Allah sai mu ji sosai. To alhamdulillah muna ji. To madalla. Dokta bari in baka dama don jin mayar da wasu daga cikin ansoshi na ga na masu kira kan abin da ya ja hankalinka. To na farko wato dole ne mai godiya ga ita gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Bara ka san wannan matsalar da aka samu na ta'addanci da ake yi. Bara akwai daga National Assembly, shi shugabanin National Assembly, President kenan na Senate, ya saka mana kuɗi naira miliyan 25 wanda ya ce duk wanda aka kawo inda harbi ne da bindiga
daga wannan wurin da ake samu wannan matsala mai mashi aiki kyauta. Kuma al'umma ta sani duk wanda suka zo in dai harbi ne da bindiga wanda suka zo wannan sun san duk aikin da aka yi duk kyauta muka yi shi ba wanda an shi kuɗi shi. To kuma bayan mun yi saboda shi mai girman gwamna mun je mun yi briefing din shi muka faɗi mashi ga abin da ke faruwa sai ya ce to ai yana da kyau shi ma kuma zai ci gaba da kuɗin gwamnatin tarayya ta karasa sai ya saka under karkashin ofishin wannan commissioner na honorable Sani Dallami ya saka karkashin shi duk za ka gani duk wurin sati 2 sati 3 za su bada wannan kuɗa suka bada suna badawa duk wanda aka kawo an samu matsala ne na wurin ta'addacin nan harbi na bindiga in suka zo asibiti ku ta muke masa aiki za gani tun daga bakori funtuwa kasu suke tahowa su zo kuma ku ta muke wannan aikin. Wato shi ma Aminu Bello Masari ya yi kokari cewa bari ya ci gaba da abin da ita gwamnati wannan abin da ya faru ya yi kuma ya rike kuma shi ma Sani Dallami bai bada matsala ba daga bangaren ofis na abin da ya shafi matsala da shi ba duk rana sai ya ce da an kawo a buga mashi mu ci gaba da aiki mu buga mashi wa zai turo ma'aikatan shi zo su duba su gani kuma yar an yi an gama har yanzu suna yi har dai wannan gwamnatin da ta nade sun yi a fa lokacin kafin ya tafi sai da ya ce ba za a bari da bashi ba mu tura mashi nawa ne suka rage duka bare biya duka kuɗin muna fata muna roko kuma insha Allah za mu je mu gashi sabon gwamna da duk rada mai mashi bayani in Allah ya yarda muna sa ran shi ma zai ci gaba da wannan tallafi ga al'umma. Na biyu shine sai magana na albashi wato ba albashi kadai ba hatta dokan aiki ba ma dokan aiki sai mun samu takarda wadda ake ce ma waiver wadda za ta ba mu dama mu doki aiki guda 2 daga Abuja sai shi shugaban ma'aikata duka head of service ya ba mu waiver idan ya ba mu daga nan kuma sai mun kai wurin su Ministry of Finance Budget Office su ma sun bada approval sun ce an yadda a doki wannan ma'aikatan tukunan zamu biya su albashi tukunan san zamu doka ma'aikaci so yanzu mafi yawancin al'umma za su zo sabbin su ce ka doka madana ake ce ban yin doka dole sai na samu wannan takardar in ban da takardar ban yin doka aiki saboda in babu takardar nan su office na IPS masu biya albashi ba za su biya albashin ba kuma kaga ba wanda zai zo ya aiki a kyauta ba tare da biya shi albashi ba kowane aiki ne baka iya dauka ko ko ne kididdigaggen aiki wanda yake sai wanda yake da kwarewa akan abin da shafi shi wanda karamin ma'aikaci wanda ke goge-goge manyan doka sai da takardar daga Abuja don ba ni ke biyan shi albashi ba daga Abuja ke biyan shi albashi so na wannan kuma equipment kuma wannan ai muke sayan kayan mu duk shekara ita gwamnatin tarayya ana budget ana kasafi na kuɗi to wurin kasafi na kuɗi kowa ana bashi envelope shi za a faɗi mana a ce mana to kai wannan shekaran ga abin da za a baka to abin da aka ce za a bani in aka bani shine zan dawo gida in zo na da shi sai in zo na tare da shugabanni na department to wake da matsala wake so a mashi kaza wake so a mashi kaza wake son sabon gini kamar yanzu misali ɗaki na haihuwa kowa ya san ɗakin mu na haihuwa karami ne gado 4 ne so a girman asibitin muna da ƙwararrun likitoci guda 16 da masu ƙwararrun likitoci na fannin mata wurin haihuwa kadai amma gado 4 kadai ke gare mu so saboda haka yanzu bana mun fara gini za mu yi katon gini wanda za mu saka gadon haihuwa guda 10 za mu yi tiyata guda 2 a wurin yadda in ta kama sai an yi operation a fidda yaran a fiddo shi kuma akwai ɗakin jarirai inda in ya kama jaririn yana bukata a taimaka mashi daga ɗakin haɗa ka haife shi sai kai aka shi da ɗaki a cigaba da aiki kuma daga nan saboda wani bukata ta al'umma wani sun suka ce muna so kamar yadda ake a turai a private delivery room wanda ni in mata na ta zo ba sai an saka ta cikin gadon masu yawa duka ba ina iya biya a saka ta ita ɗakin ta ita kaɗai ce da ma'aikaciya wata za ta zo na da ita har sai ta samu sauka lafiya lau mun ga a cikin wannan ginin mun saka irin wannan private delivery room ɗin saboda ai feedback ne mutane suna faɗi maka to mu da abin da muka gani a ƙasar waje ko nan ba ku me yasa ba za ku iya yi ba yanzu ka gani duk irin wannan abubuwan sai yasa za ka gani kamar yanzu fannin mu na ido akwai gini da muke yi da ɗakin ido in Allah ya sa yarda wata 2 wata 3 zan buɗe wani ɗakin aikin da muke yanzu na ido ana yi mun yi guda 60 muka yi kyauta wannan feko wanda ake yi wanda ake cire cataract yana ido ba tare da an yanka ba duk arewa mu kaɗai ne asibitin gwamnati da ke yi sai asibiti na Kaduna guda wurin da su taimaka ne su guda 90 kyauta don su goge yanzu ina jin sun gama wannan shi so yanzu kaga dole zafa saboda in zaka yi wannan aikin nan akalla ka biya naira miliyan 1.5 in zaka je kai shi ko nan maka a kowane mutum daya akan kowane in zaka je nan maka a Kano naira miliyan 1.5 zaka biya amma mun yi ma mutane sun fi 60 kyauta a nan Katsina to amma ka gane saboda kayan ba kyauta bane da kayan abin da ake suka karasa sai da na biya nawa wurin miliyan nawa na biya wanda za a kawo kayayyaki so saboda haka kayayyakin ne wato suna da tsada so amma duk da haka
ana kokari akwai abubuwa da yawa wanda kamar wanda na faɗi kamar yanzu iska ta oxygen wanda ake shaka kaga na faɗi maka mu ba mu cajin duk da cewa sai mun kunna generator sai mun biya kuɗin wuta yanzu wanda zai gyara inji wurin miliyan 11 yake so a biya shi sai an biya shi wannan kuɗin zai zo ya gyara amma mun kyauta muke aikin to haka akwai wanda ake badawa na fit da jini wanda ake ba platelet wanda ke bizit da jini mu kadai ke da mashin duk na arewa mu kadai ke da mashin ko daga nan Kano Zaria mu suke turo patients muna siyan duk kit ɗin guda ɗaya 300 muke siyan shi amma mu 200 muke karba so kamar yadda aka ce ne ana fit da tallafi muke bada to amma kaga tallafin dole ne wanda zaka kai wanda yanayi da in bayuwa ko da dai can cikin bayani na ga ba mu kai ga yin magana na abin da ya shafi yaya ingancin tsaftar yanzu asibitin yake ba musamman wajen yawaitar marasa lafiya da ake yaya abin da ya shafi kula da tsafta tun daga sharewa cleaners da abin da ya shafi mara lafiya yana kwance juri da kamshi da kyawu ba tare da an bar kazanta ba shin akwai wannan dubawa ko zagaya da ina ga kake lokaci bayan lokaci muna yi kaga kamar emergency kwanakin baya da muka lura cewa yanayin na emergency ya fara lalacewa ma'aikatan mu ba sa aikin da ya kamata su aikin su ai kaga kamfani ko muka samu muka ba aikin sai muka ce ma'aikatan mu su ba wurin muka ba wani kamfani aikin yanzu shike kula da wura to amma sai al'umma su rinka taimaka mana wato wani sa'i za ka ga ma'aikaci zai zo da ya gama share wuri sai wani ya gama shan ruwa sai ya dauki lida ko sai ya da so za ka ga wani sa'i sai yana kawo fada kullum muna faɗin ma'aikatan mu muna musu magana mu ce musu kai da kai aiki na al'umma kada ranka ya ɓace misali ɗaya muke ba su mu ce duk wanda ya je umra ko aikin haji ya taɓa ganin wannan 'yan sanda na harami sun yi hushi ba sa hushi duk abin da za ka yi sai dai su yi dariya su yi aikin su wuce ba za su yi hushi da kai ba to kullum mu abin da muke faɗi ma'aikatan muke na aiki ne mu aiki ne na ibada kuma ni kullum ina faɗi ma'aikatan mu in ce duk wanda Allah ya mu baiwa ya sa ya zama shi ma'aikacin lafiya ne to ya gode ma Allah saboda aiki ne wanda in ka je ka yi shi ka taimaki al'umma wani wanda baka san darajar bakin shi ba zai ce Allah ya ji kanka Allah ji kan yayanka sai Allah ya karba saboda haka mu aiki ne namu ne aiki ne na daraja saboda aiki mu wanda ba wai kuɗi za a baka ba ba wani za a yi maka ba amma duk abin da kai al'umma suna jin daɗi in ka taimake su su ji daɗi in baka taimake su ba kuma shine za su yi maka Allah ya isa to kullum muna wannan kokarin mu gani muna ƙara faɗi mutanen mu muna ƙara ba mutanen mu magana don su gyara halayensu to amma kuma kamar yadda na faɗi maka ɗazu ka san duka ba a taruwa a zama ɗaya ana samun matsaloli amma sai al'umma sun taimaka mana muna da unit wanda ake ce mu Savicom shi Savicom unit dama aikin shi kenan kuma duk mun liƙa lambobin wayansu a cikin asibiti duk wanda aka yi mawa wanda bai ji daɗa abin da ake mashi ba za a samu response wato wani abu da ya buga lambar wayan nan ya faɗa ba ma sai ya in bai so a san kowa ne ya buga ya rubuta ya faɗa shi kenan za mu gano amma ka gane ai kaga zai wahala a ce ka tuhumi mutum amma kuma babu shaida. To yana ga dakta iyakacin abin da zai sauka kenan da zamu kawo a cikin shirin kasancewar lokaci sai kuma wani lokacin ko wata rana idan Allah ya sa mu sake samun zarafin dubawa. A madadin gidan rediyon Gram FM mita 92.7 Dr. Suleiman Bello shugaban babbar asibitin kwararru ta jihar Katsina Umar Sabi Ahmad sunana da na gabatar muku da shirin nake muku fatan alkhairi na barku lafiya.